Gale gale na duwane yar nan kuduba alkalin alkalai bai sa akawa yana yuwa baka tsakiya ta fi dadi just nawa ba za ka ga ya zafafawa mai hakuri gami da kawaiti isashe yana da hanga ne sabada azarbabiwa CJN na kasa ta bujumi na kallo mai gaskiya mai sa ai kafin ta kwana ta aikata gaskiya ba zai zama aikin rago ba ko mai fargabar gusar ni'ima don daba sai an kau da tsorata kuma an zage kaimi ba ki tumurmurar da don ita har za a fara in ki ɗabi'a mu'amala har da mutunta saura da yafiya da zuciya ɗaya azarta tsara sai haƙuri da tsegumi ban da nufin gwaninta tura bakin cikin da rai ke fama na kuna badan yabo na gwani dole ne ba farfesa ba zan zayyana ba alƙalin alƙalin ƙasata justice ta ko ba zaga ko yabo ba ka gaskiya ita ke tunzura ka mai shari'a rabbi ya ja da kwana alkalin alkalan kasata justice tan ko bazaga ko yabo ba kai gaskiya ita ke tunzura ka mai shari'a rabbi ya ja da kwana madan yabo na kwani dole ne ba farfesa ba zai zayyana ba kai gaskiya ita ke tunzura ka mai shari'a rabbi ya ja da kwana kai haƙuri sa kar in shigo da wargi masu hali a irin naka ba sa so yabo ba mai shari'a rabbi ya ja da kwana gaskiya ce ta zama maka tsanin ɗabewa adalci ake batu nan baki shiyawa alƙalin alƙalan ƙasata tsantsenan ka kowa ya ba da shaida ba kwaɗaye ka zaɓa ko san dukiya ba mai shari'a rabbi ya ja da kwana tsoron Allah shi ka bi ayyukanka mai shari'a a yafe ni da ƙwaryar yabo na badan yabo na kwani dole ne ba farfesa ba zai zayyana ba alƙalin alƙalan ƙasata justice tan ko ba zaga ko yabo ba kai gaskiya ita ke tunzura ka mai shari'a rabbi ya ja da kwana kai izini mu ɗaudara si a rayuwarka yanzu da baya zai zam amfani ga kowa mai shari'a rabbi ya ja da kwana gwagwarmayar ka gata kamar makaranta mai imani ke alkawarin cikawa alƙalin alƙalan ƙasata walawala halayen magabata mu kwaikwaya ya zama abin sarrafawa mai shari'a rabbi ya ja da kwana
babban George ton kwa Muhammad yade rumbun gaskiya adalci da abin anuna badan yabo na kwani dole ne ba farfesa ba zai zayyana ba alkalin alkalan kasata justice ton ko ba zaga ko yabo ba kai gaskiya take tin zuraka mai shari'a rabbi ya ja da kwana dukan yabo muhallin sake jingine shi in an saba nan ne aka zo da ƙarya mai shari'a rabbi ya ja da kwana komai kace akan CJN tsakure ne masu fiyano sun hallaka maka dagara alƙalin alƙalan ƙasa gwarzan maza bai aikin barge kuwa dukan hukuncin adalci bai juya baya sai shari'a rabbi ya ja da kwana tarihin alƙalai da yawa ƙasa ta justice Ibrahim Tanko da banne gwanina ba dan yabo na kwani dole ne ba farfesa zayyana ba alƙalin alƙalan ƙasa ta justice ton ko ba zaga ko yabo ba kai gaskiya ita ke tin zuraka mai shari'a rabbi ya ja da kwana ululuwar ƙulƙure ko tukule dan daga nan ko to ba ta ce ba mai shari'a rabbi ya ja da kwana alƙalin alƙalai na kasata gagata shari'a ba wai kira ba alƙalin alƙalan kasata justice Ibrahim Tanko Muhammad CJN Najeriya ba ta taɓa yin alƙali ya kai ba mai shari'a rabbi ya ja da kwana in ga gaskiya wani ya zo da ƙarya tamkarin tsina duhu ne da rana ba dan yabo na kwani dole ne ba farfesa ba zai zayyana ba alƙalin alƙalan ƙasa ta justice yabo ba kai gaskiya ita ke tin zuraka kai shari'a rabbi ya ja da kwana sawun giwa fatar da ko fatar raƙumi shari'a in ka hauta tukewar ta tazo mai shari'a rabbi ya ja da kwana dalla dalla kai ne ke iya warware ta duk mai gaskiya zai samu kotun da ya zo alƙalin alƙalan ƙasa ta ha'inci ba kuma haɗa hanya guda ba dangin shanu suke alfahari da tozo mai shari'a rabbi ya ja da kwana alƙalin alƙalai na ƙasa ta jasta Tanko tsantseni kai kai suna badan yabo na kwani dole ne ba farfesa ba zai zayyana ba alƙalin alƙalan ƙasa ta justice ton ko ba zaga ko yabo ba kai gaskiya ita ke tin zuraka mai shari'a rabbi ya ja da kwana hidima ta yi wa ƙasa da mutanen ƙasa ta yi don rayuwa a kan haka yawa safata mai shari'a rabbi ya ja da kwana ga taimako da kyauta ta hali ga kowa justice ta ke na sa'uban maragata alƙalin alƙalan ƙasa ta bai ƙaunar zalunci ko da wasa
lukwan amana hali ne kuma bai mugunta bai shari'a rabbi ya ja da kwana bai shari'a ibrahim tankwasa nu bai nuna bambanci kan manya ko kanana badanya ba na kwani dole ne ba farfesa ba zai zayyana ba alkalin alkalan kasata justice tan ko ba zaga ko yabo ba kai gaskiya ita ke tun zuraka mai shari'a Jajirtacce a rayuwa ke iya kulla komai balle fannin shari'a ko kun san wuya kai mai shari'a rabbi ya ja da kwana rumbin ilimi ka tare su hago da dama kai ke gyaran shari'a tamkar korai da gatai alƙalin kasata do alkala da bazai shari'ar gaskiya ba kariya bari ku hade dan ko ba kare ga mai mai shari'a rabbi ya ja da kwana dan gwarzuwa kashin gwiwa rada kariya mazambata suna kuka ga gwanina badanya ba na kwani dole ne ba farfesa zayyana ba alkalin alkalan kasata justice tan ko ba zaga ko yabo ba kai gaskiya ita ke tun zuraka mai shari'a rabbi ya ja da kwana sanan makama aike ba ko duka dawa ya kwashi gwamman lokuta son bai gajiya ba mai shari'a rabbi ya ja da kwana fannin shari'a na fama ba ubane tunda yazo maraice bai dadawa adiba alkalin alkalan kasata judiciary kashin bayan yarke komai in ba shari'a al'umma ba sa kai gaci ba mai shari'a kwana dubu wani tsarin da ya gaza ya ware daidai da rashin daidai ai ba shi gibar kullu kwana badanya ba na kwani dole ne ba farfesa ba zai zayyana ba alkalin alkalan kasata justice tan ko ba zaga ko yabo ba kai gaskiya take tun zuraka mai shari'a rabbi ya ja da kwana tsarin shari'a nagartacce mai aminci shine kashin bayan duwata jama'a tukaka mai shari'a rabbi ya ja da kwana shi kuma fanni in babu mutane kwararru an shiga kaito sai dai kullun ai ta kuka alƙalin kasata babbar ni'ima ce a kasar mamana da irin ku marasa tsoro da ba su hukunta ragwanka sai shari'a rabbi ya ja da kwana sai ilmiya da hujjoji masu karfi da gaskiya da adalci ba kiyana badanya ba na kwani dole ne ba farfesa alkalin alkalan kasata justice tan ko ba zaga ko yabo ba kai gaskiya ita ke tun zuraka mai shari'a rabbi ya ja da kwana yayi karatu da babu irin nayi a yanzu da malaman sa sun san zai zam kwarare mai shari'a ya ja da kwana daga nan baiwar ta sa daban da ta saura mai raunin hanci bai iya sha ko turare alƙalin alƙalan kasata
kasata hanya ta binkice bai san gajiya ko zuru ba justice tan ku Allah shine ya hore bai shari'a rabbi ya ja da kwana Ibrahim Muhammad don ku ka kare kai ka goda Allah don ka zama kwanjimin na Alkalin alkalan kasata justice tan ko bazaga ko yabo ba kai gaskiya ita ke tun zuraka bai shari'a rabbi ya ja da kwana waranniya gogan karbe kai suna alfahari da kwazan ka muke yan kasata kai shari'a Rabbi ya ja da kwana kasai ta komai fannin shari'a ya gagyara kun kau da barna kun gyara tsayawar kasata alkalin alkalan kasata babban jojin kasa dole in gaida kiwa dan wasu sun ga bambanci ka ba surata sai shari'a Rabbi ya ja da kwana Nama daban da nasu bayano na bamban batun kasa guda don hada kai ya gudana badan ya ba na kwani dole ne ba farfesa ba zai zayyana ba alkalin alkalan kasata justice tan ko bazaga ko yabo ba kai gaskiya take tun zuraka mai shari'a rabbi ya ja da kwana dunya na dalibi yaje hada kan yan kasata bambantin addini ko na kabila mai shari'a rabbi ya ja da kwana mutuntaka ta kasance a cikin lumana sai hadin kai ya wanzo zaman babu ila alkalin kasata sannan kula da ibada halin saninan justice tan ko wannan baiwa sa da sala bai shari'a rabbi ya ja da kwana kamar faru gaban bako ilimi ya irimi wannan yasa asarin sa yake kora barna fadanya ba Alkalin alkalan kasata justice tan ko bazaga ko yabo ba kai gaskiya ita ke tun zuraka mai shari'a rabbi ya ja da kwana mai san zamanci baya sagaki da kowa duk yan uwa yana san su a kowa da kowa mai shari'a da kwana cikin karamciya ba kyama babin shaku tarairaya da halin sa ababen yaba alkalin alkalan kasata mai kyauta don rowa ba ta gabanai ita a gurin sa ya san ta tana ka da kowa kai shari'a rabbi ya ja da kwana ya fi san yayi wa mutane amfani da yau da gobe sai rabba akwan akwana badan ya ba na kwani dole ne ba farfesa ba zai zayyana ba alkalin alkalan kasata justice tan ko bazaga ko yabo ba kai gaskiya take tun zuraka bai shari'a rabbi ya ja da kwana batuna rashawa da tun hanci kar su duso dan yayuwa to kar hanci kan ta zo ma bai shari'a rabbi ya ja da kwana idan kana aiki da malam ka sanin shi
ba a kuzanta tai da kazanta ta kyama alƙalin alƙalan ƙasa ta sune rashawa ko cin anti ta duka siga shi ya fi san halalin sa daga ko ina ma ai shari'a rabbi ya ja da kwana adalci shine maganar sa ta farko sai gaskiya ta biyo haka sannan ya zauna badan ya ba na kuni dole ne ba farfesa ba zai zayyana ba alƙalin alƙalan ƙasa ta justice dan ko ba zaga ko yabo ba kai gaskiya take tin zuraka mai shari'a rabbi ya ja da kwana masu akida mai kyau dai ga malami nan dan ku halin su da bawan aishi ne ya dako mai shari'a rabbi ya ja da kwana kun san mahada ta girke ilim mai ce bauci shehun barno da shafodiyo can na farko alƙalin alƙalan ƙasa ta bautan yakuba ta sha daga dukkan su kunji justice ta kwaɗaɗan wanga jiha a sheku ai shari'a rabbi ya ja da kwana za a ga aiki da cikawarsa da babu wari Allah ya iya da nufi ne shi ne batuna zayyana ba alƙalin alƙalan ƙasa ta justice dan ko ba zaga ko yabo ba kai gaskiya ita ke tin zuraka mai shari'a rabbi ya ja da kwana kale kale na duniyar nan ku duba alƙalin alƙalai bai sa akawa mai shari'a rabbi ya ja da kwana yi rayuwa baka tsakiya ta fi daɗi justice nawa ba za ka ga ya zafafawa alƙalin alƙalan ƙasa ta mai haƙuri gami da kawaiti isashe yana da hangen nesa ba da azarfa biwa mai shari'a CJN na ƙasa ta bujumi na kallo mai gaskiya mai sa'a yi kafin ta kwana badan ya ba na kuni dole ne ba farfesa ba zai zayyana ba alƙalin alƙalan ƙasa ta justice dan ko ba zaga ko yabo ba kai gaskiya take tin zuraka mai shari'a rabbi ya ja da kwana alƙalan ƙasa ga limamin ku yazo na san kun sane bare mu guda farawo mai shari'a rabbi ya ja da kwana ku shugaban ƙasa kwazo da kwarewar ka yabi kyawun halin ka justice shine an ka kawo alƙalin ƙasa ta tarayyan aiki barin to babu kwange sai jajircewa da bautawa ƙasa a sawo mai shari'a rabbi ya ja da kwana tabiya ta yanni sa rabbi ya ja da kwana justin ibrahim tanko kai nasara nufina badan ya ba na kuni dole ne ba farfesa ba zai zayyana ba alƙalin alƙalan ƙasa ta justice dan ko ba zaga ko yabo ba kai gaskiya ita ke tin zuraka mai shari'a ta ina ma ina duk alƙalan ƙasa ta su ɗauko halin tankwa su sanya a aiki mai shari'a rabbi ya
ya jada kwana kanke shin kasa da al'umma da na aiki kai dadi ka zo da bakonka a bashi daki alƙalin alƙalin kasa ta bayan an gama iyalan ku su dinga murna da alfahara akan yadda kuka yi aiki ai shari'a rabbi ya jada kwana wazai yi ayyukan nagarta bai shawuya ba ku tambayowa mai gida mai shari'a ya zana badan yabo na kwani dole ne ba farfesa ba zai zayyana ba alƙalin alƙalin ƙasa ta Kai gaskiya ita ke cin zuraka mai shari'a rabbi ya jada kwana aikata gaskiya ba zai zama aikin rago ba ko mai fargabar gusar ni'ima don dabara mai shari'a rabbi ya jada kwana sai an kauda tsorata kuma an zage kaimi Ba ke ta marmarar da don ita har za a fara Alƙalin Alƙalin ƙasa ta In ke ɗabi'a mu'amala har da mutunta saura Da yafiya da zuciya ɗaya azarta tsara Kai shari'a Rabbi ya jada kwana Sai haƙuri da tsegumi banda nufin gwaninta Tura bakin cikin da rai ke fama na kuna Badan yabo na kwani dole ne ba Farfesa ba zai zayyana ba Alƙalin alƙalin ƙasa ta Justice Tanko ba zuga ko yabo ba Kai gaskiya ita ke cin zuraka mai shari'a In ka ji wani to ashe ba ban zan gane ba Farfesa ba zan azancin san zuciya ba Mai shari'a rabbi ya jada kwana Babban joji na ƙasar nan ya zo da sauyi Don ya tsallake matakai bai sunkuya ba Alƙalin Alƙalin ƙasa ta A batun sun kuye dubinnai ba su ƙetare ba ƙarkin zuciya ba kowa ne ke da shi ba Mai shari'a rabbi ya jada kwana Mashin gaskiya tsaya tsam sunan ka ne nan Justice Tanko ɗan Muhammad haske na rana Badan yabo na kwani dole ne ba farfesa Alƙalin Alƙalin ƙasa ta Justice Tanko ba zuga ko yabo ba Kai gaskiya ita ke cin zuraka mai shari'a rabbi ya jada kwana Wata rayuwa mai daɗin kallo da kewa Sai rayuwa ta bayin Allah na gaske mai shari'a ya jada kwana ba handama da haya gagar handamewa ko san kai ko ta da fadan kan da sake alƙalin alƙalin ƙasa ta ga kankan da kai har da tulin tausayawa ko tafiya suke za ka ga kannan a duke ai shari'a rabbi ya jada kwana Sai wajen sanni si je aiki babin sanya Ba da irin kutun da ba matiya amana Badan yabo na kwani dole ne ba Farfesa ba zai zayyana ba Alƙalin Alƙalin ƙasa ta Justice Tanko ba zuga ko yabo ba Kai gaskiya Ketin zuraka mai shari'a rabbi ya jada kwana Sarkin yakin giya ɗaya mutum ma nagarci
ngawa karo ubana yau nai katama mai shari'a rabbi ya ja da kwana alƙalin alƙalai gudumar rushe ƙarya mai kishi na dan adam kafi gaban gwalewa alƙalin alƙalan ƙasa ta Alhaji Ibrahim sarkin yaki mujidai ga waƙar tirjau ko toren gagiwa ai shari'a rabbi ya ja da kwana masu zumunci Allahu ya kare ku girma rabin jiki ɗan uwa kuke kauna ta juna badan yabo na kuni dole ne ba farfesa ba zai zayyana ba alƙalin alƙalan ƙasata justice dan ko ba zaga ko yabo ba kai gaskiya take tin ziraka mai shari'a rabbi ya ja da kwana mai shari'a rabbi ya ja da kwana alƙalin alƙalan ƙasa ta mai shari'a rabbi ya ja da kwana alƙalan ƙasa ta justice dan ko ba zaga ko yabo ba kai gaskiya ita ke tin ziraka mai shari'a rabbi ya ja da kwana badan yabo na gwani dole ne ba farfesa ba zan zayyana ba alƙalan justice dan ko ba zaga ko yabo ba kai gaskiya ita ke tun zuraka mai shari'a rabbi ya ja da kwana badan yabo na kuni dole ne ba farfesa ba zai zayyana ba alƙalin alƙalan ƙasa ta justice yabo ba kai gaskiya ita ke tin ziraka mai shari'a rabbi ya ja da kwana justice dan ko ba zaga ko yabo ba kai gaskiya ita ke tin ziraka mai shari'a rabbi ya ja da kwana justice dan ko ba zaga ko yabo ba kai gaskiya ita ke tin ziraka mai shari'a rabbi ya ja da kwana justice dan ko ba zaga ko yabo ba kai gaskiya ita ke tin ziraka mai shari'a rabbi ya ja da kwana justice dan ko ba zaga ko yabo ba kai gaskiya ita ke tin ziraka mai shari'a rabbi ya ja da kwana badan yabo na gwani dole ne ba farfesa ba zan zayyana ba justice dan ko ba zaga ko yabo ba kai gaskiya ita ke tun zuraka mai shari'a rabbi ya ja da kwana